Jam'iyyar APC ƙarƙashin shugabancin Adams Oshimole ta ce tana ƙoƙarin sasantawa da ɓangaren da ya ware ya kafa wani ɓangare da suka wa laƙabi da Reform APC ko Sabuwar APC. A ranar Laraba ne wasu jigajigan APC da suka haɗa da 'yan ɓangaren Sabuwar PDP suka yi wani taro a Abuja, inda suka bayyana Injiniya Buba Galadima a matsayin shugabansu. Sakataren walwala na jam'iyyar APC Ibrahim Kabir Masari ya ce hakan ba wani abu ba ne illa fushi ne na 'yan gida ɗaya kuma suna ƙoƙarin sasantawa da su. Ya ce ko a ranar Laraba sai da ɓangaren Oshimole ya kai ziyara majalisar dattawa inda suka gana da ɓangaren da ya yi fushi. Abin da ya faru ba wai rikici ba ne, sai dai kawai na ce ɓacin rai bisa ga waɗanda mutum yake ganin an yi masa ba daidai ba. Kuma muna ƙoƙarin sasanta abin, in ji shi. An daɗe ana takun saƙa tsakanin waɗanda suka shigo jam'iyyar kafin zaben 2015 da ake kira da 'yan sabuwar PDP da kuma ɓangaren gwamnatin APC. 'Yan sabuwar PDP sun yi zargin cewa ba a damawa da su a gwamnatin APC tare da barazanar ɗaukar mataki idan har ba a biya bukatunsu ba. Sannan a wani ɓangaren kuma ana tafiya ne da sunan jam'iyya ɗaya, amma akwai masu hamayya da juna a APC, musamman a jihohi da dama da jam'iyyar ke mulki. An samu ɓangarorin APC da suka gudanar da nasu zaben shugabannin jam'iyyar na daban a matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi da kuma jiha. Ɓangaren Kwankwasiya na daga cikin ɓangarorin APC da suka gudanar da nasu zaben shugabannin Ɓangaren Kwankwasiya na daga cikin ɓangarorin APC da suka gudanar da nasu zaben shugabannin jam'iyya a matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi da kuma jiha. Sannan tsohon gwamnan na Kano kuma sanata a APC ya ƙauracewa zaben shugabannin jam'iyyar na ƙasa da aka gudanar a Abuja. Kwankwasa ya ce zuwansa babban taron na APC na iya haifar da abin kunya da rikici. Masharhantan siyasa na ganin rigingimun APC da take fama da su na iya yi wa jam'iyyar illa sosai a zaben 2019.